babba dan malam. Muna godiya da kai da jama'a. Na gaba ɗaya a birnin Najeriya a birnin duka duniya waye bai santa ba domin ta taimaka Allah ya tuna da a tsarin na ƙasar taimakon da ta ba mu ai domin san shi ai da shi a bayyane tun lokacin yaƙi kuma don ta taimaka gidan revolution kuma ai ta taimaka zamanin mamsa kuma ai ta taimaka siyasa ta taho rediyo talabijin ai ta taimaka waye bai san ki ba a kan hajin arziki Allah ya tuna da ke ta Kaduna gaba ɗaya. Ga gwamna na gani ga balere uwa uba. Ga gwamna na gani ga balere uwa uba. Wannan talabijin ƙarƙashin ka take kuma uba ka sauraron kaɗan. Gabaleren uba ka sauraron kaɗan zan yi batu guda. Babu, kyauta ta kuɗi kuma an taɓa bani ai, kyauta ta gida kuma an taɓa bani ai, kyautan moto kuma an taɓa bani ai, da balere uwa uba albarka kwa gidan rediyo ka bani ka ban bakano guda. Ka ban bakano guda. Wannan shin ka bani ne dan madami uwa uba na zauna ya taimaka. Dan madami daula ke nan mala. Ya bulere uwa uba ka an sami ni. Na ga kana dariya ka an sami ni in ka an sami ni ka ban bakanan guda ya zo gaba na tsaya. Sai ka dai aiko da shi Allah ya yi maka arziki wannan rediyo labaran gida labaran dawa duk ya ba da shi don ta taimaka ga tigila kuma duk zai ta faɗa. Misali in zan yi waƙar ƴan a taɓa mai wuce arzikinsa ta kun ji waƙar ɗan a taɓa kun ga mai wuce arzikin. Alayya da mu ɗan maraya mun gode. Mun gode.
Super